ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Yar aljanna sanninki. Yasir kenan, in dai bai yin aure na ai da kuma mata da yawa a gabana. Ki san me yake faɗa kuwa? To wallahi ko a wancan zamanin abu ne mai matukar wahala a samu mace kamar ki. Gashi ka zo mutumin naka baya. Wannan ba na abu ne, ai tunda na same ki, kamar na same shi. Wani abu ne maka haka da har zai girgiza ka Kabir? Shin Zura ashe kina da ikon tsayawa da wani namiji a waje wanda ba muharramin ki ba? Na yi farin ciki da ƙara ganin ki. Na yi tunanin kin tafi kenan har abada ba zan ƙara ganin ki. Har na fara tunanin irin mutuwan da ya kamata na yi. Bai kamata ka rinka irin wannan tunanin ba. Ka san cewa ina son ka. Amma bai kamata ka rinka yawan ɗaukan zafi a kaina ba, madam. Faɗa da kisa ba shi zai tabbatar min da cewa kana so na ba. Kai a tunaninka abin da kake shi zai sa dangi na su baka aure na? To Malika, na san idan kin fita yanzu za ku haɗu da shi. Don haka idan kun haɗu ki ce lallai yazo ina son ganin shi. Saboda duk wannan maganganun fara ake ni ban taɓa ganin shi ba. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Mun ɗora muku cikakken shirin a tashar mu ta YouTube mai suna Rahama 24 TV.